Dan magana alherin da ya zalunta ko ina barka da kanun ku na gajiya madalla kun zo kuna son ku faɗa alhaji na cikin na yan rubuce wai ba kai bane alhaji au shi ne ko durkusa wallahi za mu je kai ne alhaji to ni ba ni ne ke tare da shi ba akwai wanda ke shugabana ba ma ni ba akwai na gaba da ni wannan abin shi ya nuna mana cewa mutumin nan mutumin kirki yanzu kai yaron ne ba kai bane alhaji ko ba daga kanka baran kai dade bala na zo alhaji ne ashe kun je ofishin na alhazai da wannan ofishin akwai wani ma wannan an yi ne saboda kawai irin ku na nan gari wanda ke taimakawa kai kawo ku dai kun magana abu da kawo to abin da ya kawo mu dai taimako ne dai da aka saba wanda muka saba ji bayan cikin garin dan badda bane ba yan ƙauyen dan badda ne to amma ina da labarin an ce taimakon ba iya ƙwarya cikin gari ba abin yana zuwa har ƙauyuka ko ba gaskiya ba gaskiya ne kakar bawan Allah nan ce ba lafiya wallahi to idan ta ne ke dan ciwo na dama wannan shekaru ne to sai dai kuma akwai sharadi to alhaji ya canza shawara to muna jin to ba yanzu ba haka bane irin ku kun bata wuri akwai wanda ake yi dan Allah ana masa dan Allah to sai wasu zo su bata lamari a ba irin su bane kai mun sha kama wani ne ya shafa mai ya ana ya haka da a ce ya ce hannun yankewa aka yi alhaji da dukiya a dinka kaiwa wani guri ana kashe kuɗi wani da bai ba ka zo da kai ba ka san kowa ya sunan shi Alhaji Muhammad Abba mai taimako dan billahi lazi mu labari yana zuwa mana kwarai kuwa aka ce bai san ka ba baka san shi ba haka kawai kana zuwa ne Allah ya kira ta yanzu zai ce kawo passport an ce a garin nan mutanen da ya kai maka ba nahi ba wallahi ba za su irgu ba kwarai kuwa to amma mu ba makance ta kawo mu ba ko ba gaskiya ba domin an ce ko baya gari duk katin asibiti kawai gidan shi ake kaiwa a tafi a kai akwai asibiti ba zai ga maka wata magana bakin ku ya zama daya to kun kuka gargadan baki in ya sa ido ya kalle ka zai sani tun da kun ce abu ne lafiya an gama yanzu fa kaga da azumi na bare da ya wuce ma har da mana aje aka ce sai a ɗebo marayu maza da mata a yi musu ɗinki dole kamar an auna su ba ga ƴaƴan gidan dan ladi haka aka ce an kwashe su hudu aka ce an ba an kwashe to su duk mun gane yawanci yara an kawo dubu a nan wurin 700 duk da iyayen wani yanzu ranka daɗe kai ma yanzu a zuwan da yake ɗiban mutane ya kai maka kai ma an kai ka maka da ce ba na wani wannan da aka gama kai ba ba bai huce ba na fa aka bar ta biyu na taba jin sa ban san inda zan same shi bane